ka gani ina da mutane ta nan da ta can. Zo mana ku shiga mota. Ko nan ta haka ma yarinya ba za ta wahala ba. 50,000 za ka biya. Amma fa yanzu kace 25,000. To 25 din kuɗin mutum ɗaya ne. Me yasa Munni za ta biya? Bayan ita gida za ta je? Gida za ta je. To daga wannan lokaci ne kawai na yanke cewa ni da kaina zan kai Munni gida. Kai da kyau. Ai tun sa'in da na fara ganin kare na ce lalle wannan mutumin kirki ne. Jinan ta ɗaya ɓangaren katangar bayan kowane minti 10 sojojin Pakistan suke kewayowa. Ramuka 4 ne suka fita karkashin katangar. Cikin minti 10 ya kamata mu rarraba ta ƙasan katangar sannan mu bullo ta ɗaya ɓangaren. Kaga wadancan tsibirorin yashin sai mun fito ta bayan su tukunna sannan maraba zuwa Pakistan. To ai kenan. Sai na nemi izini zan wuce. Me za ka nema? Zan nemi izini daga rundunar Pakistan sannan sai shiga Pakistan. Nan baka sani ba waje ne na yin barkwanci ba ka gane? Mu je, taho. Ni fa mabiyin Bajirangi Bali ne. Ba na yin abu cikin munamuna. Wai kai mahaukaci ne? A karin banza duk za su harbe mu. Na roƙe ka zo mu tafi. Mu je. Munni, a'a Munni kafin mu bar nan dole sai mun nemi izini Munni. Tun sa'in da na fara ganin ka na san kai mahaukaci ne. Munni gaya masa ki gaya masa. Hama gwambanza ran kuma suna yi wata nan dan Allah ka zo mu tafi. Malam na sai baka gudu ku gudu fa. In ba ka ba za ku zama shigaggu. Shikenan taka ta kare. Munni sai mun nemi izini tukunna. Wai kai. Jinjina ga Shriram. Jinjina ga Shriram. Kai ba indiya ne? Amma mun ne 'yar Pakistan ce. Ta bar hannun iyayenta ne. Ni kuma zan kai ta Pakistan idan ta haɗu da su. Yalla bai. Ba mu taɓa jin labari irin wannan ba. To me yasa baka tafi ba? Ni mabiyin Bajrang Bali ne. Ba na taɓa yin abu cikin munamuna. Dama ina jira ne ku zo na nemi izinin ku. Nan bodar Pakistan ce. Inda izini kake nema, me yasa baka je ofishin jakadancin Pakistan ba? Kwarai kuwa na je ofishin jakadancin Pakistan wanda ke Delhi. Mun ni ko ba mu je ba? Amma koran mu suka yi daga can. To ya aka yi ka zo nan? Bu Ali ne ya shigo da mu. Bu Ali jami'i ne. Cewa ma yana da sanayya a nan da can duka. Zancen banza zancen wofi. Ta ya kuka iya toro zuwa nan? Ta rami ne. Rarrafe muka yi. Hanya ce dodar. Rami. Ina ramin? Wannan yana tsaye a kai. Duba wajen. To yin labai. Maza. Yin labai. Di yadda aka yi wani ɗan asiri ne. Yin labai mu kama shi ne? A'a. Kuna ji ko? Ku kama su komai da su ta inda suka fito. Sannan ku cike ramin. Kai ka juya gaba ta guje ko kuma za mu bude maka wuta. Tabi. Jinjina ga Shriram. Dake shi. Munni, kada ki
damun mun ni ba komi fa ba na jin zafi ma. Ba ka jin zafi ko ku take shi? Da zafi mana da zafi hankalinta tashi yake shi yasa. Hankalinta tashi yake. Ku kyale shi. Ku kyale shi nace. Ta yaya kai ka sake tsallakowa? Akwai wani rami ne ta can. Waye ya gaya maka akwai waɗannan ramuka? Buwali ne. Buwali. Yalla bai. Na yau bajaran bali alƙawarin cewa ba zan huta ba sai na haɗa munni da iyayenta. Ba zan huta ba. Ba za ka huta ba ko to barin hutar da kai. Rafiq! Yi baya. Kaga. Kwata-kwata ba zan bari ka wuce ta wannan wajen ba. Ko da a ce kana da fasfo da visa. Saboda haka yanzu nan ka juya kawai ka koma. Yin hakan kai zai taimakawa. Yalla bai. Na ɗau alƙawarin zan koma India. Da zaran na sami iyayenmu ne na rantse. Kaga, nan da minti 10 a cikin kewayenmu na tsaro, za mu zago ta nan. A cikin waɗannan mintuna 10, ko kai ta nan ɓangaren, ko kuma kai ta can ɓangaren, mu ba mu sani ba. To amma yalla bai. Amma idan har na sake ganin ka, to ina tabbatar maka zan harbe ka. Taho! Kuma ku binciko wani mara mutuncin ne buwali. Jinjina ga Shriram. Yalla bai, tabbas wannan mahaukaci ne. Kai baka damu da rayuwarka ba, amma kai tunani akan wannan yarinyar mana. Yalla bai. Da zan iya bacewa cikin duhu kafin ku zagaye ta nan wajen. Amma ni mabiyin Bajrang Bali ne. Mun sani. Kuma baka yin wani abu a cikin munamuna ko? Mun san wannan ai. Baka kuma da wani abin da zaka ce? Na yi muku alƙawarin cewa zan koma ƙasa ta India da zarar na miƙa munni ga iyayenta. Yalla bai. Izini kawai nake bukata. Ba na ce maka ka tafi ba, misa baka je ba. Wannan ai ba izini bane yalla bai. Zai zama kamar aslalade na shiga. Yalla bai wannan fa mahaukaci ne. Shikenan. Ku je. Yalla bai. Zan iya tafiya? Ku je. Mu je mu. Malam. Na'am nan wa. Zan iya samu abin da ba nama? Kamar me? Kamar dai kayan lambu. Ai da kayan lambu anan. Ga alayyahu, ga koren wake, ga suna ai hadi ya kai a ciki. Kusan komai yana ciki. Su zalla nake so. Da matsala ne? Yarinyar ba ta lafiya ne? Me ke damun ki ata? A'a lafiyan ta kalau fa. To kai ne baka da lafiya? A'a. To me yasa kayan lambu zalla zaka ci? To shikenan, ka bar wannan. Amma wannan ka dauke shi. Sai ka kawo min shayi da biredi. Bilal, idan ka sake bani sassanyen biredi kamar na jiya, wallahi sai na sabarbade ka. Ka gane ko? Ki sauri ki ci abincin nan mun ne mai gaggawa barin nan. Kin cikin goshi ko mun ne? Yanzu saura, mu yi sauri mu samo iyayenki. Kai dakata! Tsaya nan! Ya dai mun ne? Dakata! Me sa wannan ɗan sandan yake yawa ta nan? Ina ankwa take? Wace ankwa kuma? Wace ankwa yan labai? Wace ka sace min daga cikin amalata? Waye kuma zai saci ankwa yan labai? Maza ku duba, ku caje jakansa. Bari ma ka gani, gashi, kun gani?
kalli ku duba ku gani kun ga anko a nan Ba an kwayan labai. babu to jankanta ba haba yan labai mai karamar yarinya kuma za ta yi da ankwa nuna musu munni kawo nan tawa kawo nan munni kawo gashi to duba ka gani ka ga ankwa a ciki Yaya sunanka? Pawan Pawan? Pawan wa? Pawan Kumar Chaturvedi mutane kuma suna kira na Bajrangi Ko ba za mu kira ka ba. Kai dan Indiya ne? eh Naga fasfo ɗinka. ni bana da fasfo Baka da fasfo? To kenan ta kai ka shigo Pakistan? ta karkashin waya na rarrako Karkashin waya? amma ina karbi izini Ni na tsani ƙarya a rayuwata. bana yin ƙarya ni mabiyin Bajrang Bali ne Kun shigo mana ƙasa cikin bakin dare kamar wasu barayi. Ka san wani irin mutum yake yin haka? Beraye ko yan laƙin asiri. ni ba dan lake asiri bane ita kuma munni yar Pakistan ce Da gaske? Ita yar Pakistan ce? Tabbas. Yar Pakistan ce? Kwarai. Ni kuma Sachin Tendulkar ne. Kai ku kwamushe shi, ku tawo da shi. Muje, muje. Mutane suna tahowa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Kai, kun sake dawowa kuma da Allah ku wuce za mu rasa jirgin nan. Mutane suna tahowa daga kai da Allah ka rinka tare su mana. Za mu rasa jirgin zai wuce ba mu gama ba. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da wannan irin iskanci ne. Ku dinga bi ta hanyar mana. Mutane suna zuwa nan daga Karachi domin su aiwatar da bukukuwansu na sallah. Haba yarwa me kuke haka da za mu rasa jirgin nan ku bi ta can mana dan Allah. Mutane suna shigowa zuwa nan Karachi. Mutane suna shigowa zuwa Karachi domin aiwatar da bukukuwa. Ka dinga dakatar da su mana. Da Allah ku dinga bi ta gefe mana. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Ni ne can Nawab Chaura tare da mai daukan hoto Kamil. Amma da kai jaki ne ko banza kawai. To haka ake fi ka tsaya mutane akan hanya? Nan ne tsakiyar hanya? Mutane suna zuwa daga Karachi. Karachi. Kana surutu kamar shashasha. Ga 'yan sanda can sun kama wani ɗan leƙen asirin Indiya. Dan lege asirin India fa kace. Aina? A wajen gidan cin abincin Bilal sun tafi da shi ofishin 'yan sanda. Me sauri mu ji wannan labari ne diman diman sa. Bawan ya kira ki? A'a. Amma ai zai kira. Ina ga zuwa yanzu ya ɗora munni a jirgin ƙasa ta tafi. Ba ki gaya masa ya kira ki ba da zaran ya isa waga? Na gaya masa. Me yiwa ya manta ne. To ai da ke kin kira shi. Yalla bai Hamid. Mun yi zo ofishin 'yan sanda da Allah kai sauri ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko za ka gaya mana me manufarka? manufata to dai na karbi izini To ka dai min cikakken bayani daga farko. Ta yaya kai ka shigo kasar Pakistan? ta karkashin waya na rarrako Nawa aka biya ka akan gudanar da wannan aiki mai hadari haka? nawa kuma me yasa za a biya ni dan radin kaina nake wannan abu Na gane kenan kai dan kishin kasa ne. me Kai me ma suke cewa? me yi da kasarsa Me yi da kasarsa? shakka babu Me? me yi da kasarsa To amma a cikin wannan aiki me amfanin yarinyar? Dauki yarinyar. muni ce ma dalilin To ya isa da Allah ku je da Allah ku tafi. To zo nan, zo ka tsaya nan. Sauri. aha Kamar dai da kuka gani a wannan daukar tamu wacce mu kaɗai ne da ita. An kama ɗan leƙen asirin ƙasar India da mai taimaka masa yarinya 'yar shekara 6 wanda a yanzu muna ɗauko muku ne daga mazabar Chaura. Ga dukkan alamu yarinya ta samu horo yadda ya kamata domin ko kalma ɗaya bata furta ba. Ni ne can Nawab tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf daga Chaura. Ko mu sake ne? na samu komi Wancan ɓokeken ɗan sandan. To ka tsaye da ɗaukar mana. Yalla mai. Wannan lambar Indiya ce. Me ya faru? Wayarsa a kashe take. Yalla mai na ɗauki wata hirar fasa taro yanzu nan. A kan wani ɗan leƙen asirin India. Na rantse cewa wannan rahoto zai sa tashar ta zama lamba ɗaya gaba ɗaya Pakistan. can Nawab ne ya ce ya yi hira da wani ɗan leƙen asirin Indiya da aka kama zancen banza ne ce masa bana nan Yalla bai Shamshar da yanzu baya nan. Wayo. Kai hakan matsala ce. To yanzu dai Allah idan ya zo ka gaya masa abin da yake akwai ka ce masa da Allah ya kira ni. Kafin nan ni kuma zan kammala haɗa rahoton. Halo? Me manufarka ta zuwa Pakistan?
wai so nawa zan gaya maka ne to na zo nan ne domin na haɗa munni da iyayenta. Ci gaba da ƙarya haka sai ka waye gari ka daina ganin rana. Ni ba na yin ƙarya. Ke ina za ki je? Munni me faru? Kina nufin kin san wajen? A nan gidanku yake? Munni? Nan ne wajen su Munni. Wai me yake faruwa ne? Mun samu wajen yin labai. Mun gano gidan su Munni. Wane irin wasan kwaikwayo ne wannan? Ke ya sunanki? Ba ta magana yin labai. Ba ta magana? Me yasa? Mage ta kama mata harshe ne? Magani? Nuna min ma. Wani bakin ki? Wani bakin ki? A bisa tushen rahotonmu, an ajiye wannan ɗan leken asiri a ƙarƙashin tsaro mai ƙarfi, inda ake cewa za a ɗauke shi daga nan ba wata zuwa Islamabad. Sai wani gefe kake wani jakanci ne wannan. Ka daga gani. Zo da sauri. Yi sauri kawo, yi sauri. Mu je. Jaki na wurin tana hannun da bashin da za ka ɗauka. Suna cikin wancan doguwar motar maza mu je sauri mu je. Kai wannan ba za ka iya ba. Ni barin yi leken asiri waɗannan leken asirin can. Gwada mu tuku akan wannan ya fi sauri ba. Wai da za ka je ne mu je akan wannan mana. Digidi. Mun gode Ubangiji mun tsere. Halo? Can Nawab ne yake magana daga Chaura. Wani ɗan leken asirin Indiya yana cikin mota. Wace mota kenan? Mota dai da nake ciki yana gabana ma yanzu haka. Ku sauri ku zo. Hamagon banza, ta zan san wace mota kake ciki? Mota tana hanyar zuwa Alipur, sunanta Chammo Diwani. Tikiti. Da Allah ka gane nan wajen? Kar ka yi wasa mana dan uwa. Kawai ka gaya min ina ne kake so ka je? Wannan yarinya yar Pakistan ce. Ban san yadda aka yi ta je India ba. Ita kaɗanta, ina ganin ta rabu ne da iyayenta. Ba ta iya magana, amma sai dai ta gane nan wajen. Ni kuma na tabbatar gidansu a ta nan wajen yake. Kai daga India kake? Taya? Ta ƙarƙashin waya muka rarrafa, muka tsallako boda. Amma kafin na ƙaraso gari, sai da na nemi izini. Kana nufin tun daga India ka zo nan cikin Pakistan domin ka haɗa wannan yarinyar da iyayenta? Da wani abu ne? Da mamaki ne dan uwa. Na yi fatan da akwai irinka da yawa a ƙasashen nan biyu. Nuna min hoton na gani? Yalla bai Ka daina mai ina ka bude baki kai magana da kyau. ya tsere yalla bai. Me? Da Allah akwai wanda ya gane nan wajen? Ku duba da Allah ku duba da kyau. Dan wa? Wancan, da aka yi su da wancan, sauri. Yawa, wancan. Wani abu ne labai? Akwai wani mutum mai sanye da riga ruwan kasa shi da wata yarinya ba su shigo nan ba? Yan labai ban ga mutum mai kamar haka ya shigo motar nan ba. Shin ana akwai wanda ya ga mutum tare da wata karamar yarinya ba wanda ya gan shi? To amma yalla bai can nawa biya ce mu wannan motar ce. Kar Allah sauka. Yalla bai yarinyar tana ta gwada wani hoto mai dauke da tsaunuka haka mai yiwa a nan gidansu yake. To ina hoton? Sun tafi da hoton ai. Duk motocin da ke babbar hanya ku bincike su. To yalla bai. Mu je.
kasance mai matukar jarumta ko kuma ka kasance jigegen hamago kawai ka an tayo cikin Pakistan haka babu wani tsoro. To ta hakan ce kadai zan iya kai mun ni gida ai. Haka ne ba komai amma ta yaya za ka yi ka sami iyayenta? Bajrang Bali zai taimake ni. Har a Pakistan din ma? A wannan daren baka da wata matsala a nan. Amma dan uwa, ka tabbatar da asuba ka bar nan. To, Allah ya kiyaye. Amin. ina ne nan wajen? Masallaci. Ka gafarce ni Bajrang Bali, ka gafarce ni. Salamu alaikum. Matashi me ya faru? Baka da lafiya ne? Na ganka wani sam haka. Me yake damuna? Lafiya na kalau. To me kake yi a nan? Ma shiga cikin man. Kai, yawa, me yasa baka zo jiya ba? To je ka, maza ku shiga. Ku zauna aji ina zuwa. Ni ba zan iya shiga ba fa. Me yasa? Ni ba musulmi ba ne. To sai hakan ya zama mai dan wa. Wannan waje a buɗe yake ga kowa. Hakan ne ma yasa kwata-kwata ma ba ma rufe masallacin. Maza, shigo. Maza yara, kowa ya nemi wajensa. Ashe wato haka abin yake. Ban taɓa zuwa yankin tsaunukan nan ba. Amma akwai 'yan makaranta ta waɗanda daga can suke. Barin tambaya. Minti ɗaya ina zuwa. Kai yara ku zo nan da Allah. Na'am malam ga nan malam. Ina so kowa ya kalli wannan hoton da kyau. Idan yaro ya sani ya gaya min ina ne. Kuma duk wanda ya bani amsa daidai, ni kuma zan bashi wata babbar kyauta. Ina ji. Tsaya. Yi baya. Wancan ba tare da can nawa suke ba? Kai, ɗaunar. Kai, jimana, kai, ita, kai, ku bishi, ku kwa musa bishi. Kai, zauna. Malam ainan Switzerland ne. Arshad baka sani ba, mi kawo wani ko? Malam Allah da gaske nan wajen Switzerland ne. Gashi ma rubuta a nan da Turanci. Na munni? Daga Switzerland kike? Ku gaba shi! Kai ba za ka tsaya ba! Kai tsaya! Kai da kada! Kai na ka je da ka tsaya! Tsaunuka masu ban sha'awa irin wannan a Kashmir ake samun su. A Kashmir? Gidan suna koma India? A'a malam, wani bangaren Kashmir din a nan yake ai. Kamar ya? Kashmir. Yata. Ku dakata yanwa. Da Allah ku fara jama makamanku a mota tukunna. Allah shiga bata malam shin kaga wani bako ne kai kawo ta nan wajen. A inda ya dakin Allah ne, babu wani wanda yake bako.
bakon zai iya kasancewa mai hadari. Dan legen asirin India ne. Shin ku ɗauka ina da rubutaccen sirrin yadda ake kera makamin nukiliya ne da har za a ce zai zo nan ya sata? To dai dan Allah idan kaga wani bakon da baka gane masa ba, kada kai wata ka sanar da mu. Insha Allah. Fita daga nan fa zai yi wahala. To yanzu me abin ya shiga fata malam? Ina da wata shawara. Yanzu bajiran bali wacce jarabawa ce ta rage ga wannan mabiyin naka da fara kasa na kwana a masallaci. Yanzu gashi na sa niqab, ka taimaka a samu iyayen mun ni. Ka taimaka a samu iyayen mun ni din nan kafin a samu wata matsala, na roƙe ka. Oyo! Ya je Pakistan? Ce mun baki kai, ta jara tari zai kai mun nisan nan ya dawo gida. Ta ya zai je Pakistan? Wai ba shi fasfo da visa? Babu su haka ya tafi. Ba su, ba fasfo ba visa. Haka ya je Pakistan din? Ka kwantar da hankalinka mai gida, irin wannan sai rashin lafiya da kike wannan maganar, baki san me yan Pakistanin za su yi masa ba ne? Ni ba zan iya da ko ɗaya ba ma. Amma kaga Allah shiga fata malam bi gare shi. ‘Yan sanda dole suna zaga tituna, saboda haka ku keta cikin gonannakin nan har ku isa zuwa Kanewal. Na gode. Wannan kyakkyawan aiki ne kake yi. Zan yi addu'a ta musamman akan Allah ya sa ka samu iyayen wannan yarinya. Allah ya kare ku. Ko me kuke cewa ma? Jinjina ga Shiram ko? Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Muje ko? Wannan duk laifinka ne. Da baka matsa sai an kai mun ni gida ba. Da ba kai ga haka ba. Yanzu saboda kai gashi ya shiga matsala. Gaskiya kai wani abu akai. To ya na iya? Idan har baka yi wani abu akai ba, to zan je Pakistan neman sa. Me? Wayo na bane. Ba tare da biza ba. Ba zan iya ci gaba da sa wannan ba. Tafiya da numfashi wahala suke yi min. Kaga, dole ne daga cikin me ya ba saja a matsayin matar. Domin 'yan sanda maza biyu suke nema da karamin yarinya. To kai ka zama matar mana. Lallai, kenan ta yadda idan wani ya tambaye ka, zaka ce masa sunana Pawan Kumar Chaturvedi daga India. Kuma ni babban mabiyin Bajrang Bali ne. Kuma na sami izini ne shine na shigo ta karkashin waya ko mun ne. Ga mutane suna zuwa, rufe fuskar. Rufe ma. Sannan ka daina mana wannan tafiyar sakagon. Wanne? Za ki min wani abu? Za a kama ta ba. Kai malam. Kai malam. Yawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da mutum ya karya sai abubuwa sun cakuɗe. Tsaya ka gani. Kin sake magana kuma tawa. To rufe fuska, maza.
subhanallah, gaskiya wannan motar kai. Malam ko za dan duba maka ne? Bismillah. Yanzu ka koma motar, idan na ce ka tayar sai ka tayar, ka gane? To. Yawa, ka gano wani abu? Ka san yalla bai abin ne sai na samu jijiyar. To kai kan baka rike ne ko likita? To gwada yanzu yalla bai. Me ka taba ne a ciki? Sake jarabawa dai. Ga abin da ne nan. Kai da kyau, gashi nan ka gyara min motar. Ai aikinmu ne mu ga cewar mun taimaki yan uwanmu. Kai amma na gode sosai. Na ce ba, ko dai zan dan rage muku hanya ne an aje ku a can gaba. Yar yarinya ya sunanki? Gaskiya da yake bata magana bibiya ce. Ayya. Wallahi dai ka. Ko ya mahaifiyarta take ji akan hakan? To amma me likitoci suka ce yar uwa? Ai ta ma dai san ma kalbibiyar ce. Duk irin su ɗaya ne. Ai ta ma yarinyar gada ta yi. Kayya. Irin wannan kaddara ce. Kwarai, gaskiya ne wannan. Amma ta wannan hanyar kanewar ka nufa ba? A'a. Amma sam kada ku damu, ku kwantar da hankalinku, har gida zan ajiye ku. A'a, kada ka damu, kawai mu dai ka ajiye mu akan nan babbar hanya. Ai sam ba wata matsala. Zan gaya wa ɗaya daga cikin konstabuloli na ya ɗauke ku a cikin motar aiki ta 'yan sanda ya kai ku gida. To ka ce konstabuloli? Kwarai kuwa aini ne spetan yankin nan. Yau da yake ina hutu ne, amma da yake wani babban abu ya taso yanzu dole na koma. Babban al'amari kamar ya? Wani ɗan leƙen asirin indiya ne da aka kama ya gudu. Za mu ga na tsawon wani lokaci zai ci gaba da tserewa. Ina can nawa beke? Wallahi ba sani ba. Baka sani ba? Ba sani ba. Na razar Allah wallahi ba san da yake ba. Gani na da shi na ƙarshe. Ya hau mota ne domin ya bi ɗan leƙen asirin. Bayan lokacin na kira wayarsa sai na ji wayar ta sa aka shaye. Waya. Maza. Yanzu nan ka kira shi a gabana ina jin ka. Kira shi! Wayar zana kashe. Taho malam, na iso dama inda nake so na zo. Yanzu ɗaya daga cikin mutane na zai zo sai ya je ya ajiye ku a gida ko? Yalla bai. Ku zo mana, ku zo. Ga ya zan. Nan yalla bai. Maza zo nan. To. Waɗannan manya-manyan baƙi na ne. Kuma shi wannan ƙwararren makanike ne ma. Maza ka zo ka kai su gidansa a can Kanewal. To labai mu je mai gida. Mun gode sosai labai. Ai ni ne zan maka godiya domin ka taimake ni sosai. Me zai hana ku taɓa wani abu kan ku wuce? Mun gode labai, za mu je kawai ba komai, kai mu je. To mu je. Ku dawo. Ku shiga ku zauna. Yawa hankali. Sai an jima. Kowane bayan sa'a guda ka kira shi. Dole za a yi dace ka same shi. Ina gidan na yake? Dan gaba ne kaɗan. Ba ka san hanyar ba ne? Da yake mun daɗe ba ma gidan ne ta zancen gaskiya gudu muka yi aure saboda haka baba yana fushi da mu. Yawa daga ta nan ne. Nan ne. To alhamdulillah dai mun samu gidan. Ka zama sarkin zafin kai mai manta gidansu. To ya na iya abubuwan ne ka san. To ba komai ai haka ne. Kai kira wa ƙara. Yalla bai. Wace masaniya babban ofishi suka bayar akan dan likin asirin? Yalla bai sunan Safawan Inkiya Bajirangi.
sannan akwai ɗan jaridan ƙasar nan tare da shi can Nawab. Bismillah, gurin da naka ko? A karka damu mun gode. Ai ka gama mana komai tun da ka kawo mu. Allah ya saka da alheri. To Allah ya kare. Allah ya kiyaye. A sauka lafiya. Baba kana lafiya? Waye kai to? Baba dan Allah ka daina fushi. Ga yarka nan na kawo maka da jikarka. Zo yarinya zo. Kai wannan yarinyar fa ni haka kuma take yi. To amma ne sam bana da ya. Kaga baba ba wani fa'idar musayya akan titi. Mu shiga cikin gidan yasu sai kai mun fada yadda ranka yake so. Ni wani abu ne wannan na ga maka cewa ni ban gane ka ba. Mun ya wari ba tare da izinin ka ba. Dole ne zaka yi fushi da mu. Cije nan to da ke ni baba, da ke ni kawai. Da ke ni hakuri kawo. In haka mai mutu ma ka ta kalmi ka da ke da shi, da shi amma dan Allah dana mu kai hakuri. Mu shiga cikin dan Allah mu shiga ciki mu je baba dan Allah dana mu baba mu je. Baba dan Allah kai hakuri mu je baba dan Allah. Ka go mu takalmi na mu je baba. Wani ne na shigo bana gidan Allah. Yau na ga duniya in na shigo ne na ji wani. Hawa yalla ba Allah kiyaye mu da kiyaye. Sannan ko ta karamar yarinya tare da su. Karamar yarinya ɗan shekara nawa? 5 ko 6 haka. 5 ko 6. Kuma ba ta magana. Ba ta magana? Kwarai. Kada ka tsaya nan kana kallo na kamar wani hamago. Ka yi wa Hassan oba yanzu nan. Mika kaina ga 'yan sanda. In ya so su 'yan sanda za su nemi gidansu. Kaga sai su mai da ita wajen iyayenta. Kar ma kai wannan tunanin. In kai haka tabbata za ka yi a magargama kuma wanda zai ƙara jin labarinka. Kuma kai ka lokacin da kake dagewa haka 'yan sanda za su dage domin su ga cewa sun samo gidansu? Za su yi ƙoƙarin nema kwana 1 kwana 2 bayan nan ba samu ba gidan marayu za su kai ta. Ba zan bari haka ta kasance ba. Domin na yau bajiran bali alƙawari cewa zan kai Munni har gida. Kuma lallai zan kai ta din. Akwai wata hanya da za a taimake ka. Talabijin? Labarin bai da wani ƙarfi. Yalla mai ya zaka ce haka? Dan Indiya na taimakon yarinya bebiya 'yar ƙasar Pakistan. A gani na wannan babban labari ne labai. To amma wannan labarin naka akan ɗan leƙen asiri. Ai ya fi armashi. Wannan labarin fa. To amma fa labai ba da leƙen asiri bane. To shikenan magana ta ƙare yayi. Mun gama magana sai an jima. Halo? Yalla bai To menene amfanin nuna wannan labarin? Yalla bai yarinya ce za ta haɗu da iyayenta. Za ta haɗu da iyayenta? Kaga, mu sai da labari muke. Nan ba masallacin Amin Sha ba ne. Da za mu haɗa waɗanda suka rabu. To amma yalla bai. Kaga, Allah ba da sa'a. Halo? Yayya ba abin da ya kai ta sauƙin siyarwa. Amma soyayya? Menene masallacin Amin Sha? Wani sanannen waje ne. Ana cewa fatan kowa cika yake a wajen. To me yasa mu ba mu je can ba? Da gaske? Kai din kaga masallaci rikidewa kake gaba daya? Ka tara lokacin da muka je masallacin Alipur? Ka ba kallon Mahabharat a talabijin ba? Fim ne? Samun fim ne? Dalla duk wanda ya san wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to da Allah sa mana lambar waya. A wannan adireshin yanar gizo-gizo mu kuma tabbas za mu kira mutum. Na sa hotunan ku da kai da ita duka a cikin ɗaukar. Yanar gizo ka bashi mai ƙarfi dan uwa. Amma akwai wanda ya sa lambar sa? A yanzu dai mutane kaɗan ne suka kalla, daga baya abin zai girma. Mun ni kina so ki kalla? To shikenan barin tare miki shi. Me faru Munni? Me kika gani eh? Tare shi baya tare. Me faru Munni? Tsayar. Kina nufin kin san wannan? Ita ce mamarki? Saki tarewa. Dan uwa can kalli daga mota ta sauka. Yaushe motar ta iso? Wajajen karfe 8:30. To bincikawa za ka yi daga ina ne mota ta taho zuwa nan.
ta iso. Yalla bai, daga ina kuka zo nan? Ina kuke son ku je? Muna so mu san daga ina kuka zo ne, amma kana da abin mamaki. Mamaki ko rashin mamaki, mu dai ka gaya mana daga ina mota ta zo. Daga Jahanabad ne. Munni, sunan ƙauyen ku Jahanabad ne? Amma kafin mu je can Ursa muka baro. Ursa ne? Kafin mu je nan kuma mun baro Karimabad. Karimabad? Kafin nan fa? Yankin Sultanpur. Yankin Sultanpur? Munni? Ce yar Sultanpur ce? Munni daga Sultanpur take. Munni daga Sultanpur take. Iya Sultanpur. Yalla bai. Yalla bai kallo na daukar. Jiya can nawa bai dora akan yanar gizo-gizo. A yau zan yi muku bayani. Nan ai wajen masallacin ne. Yalla bai basu wani zogo jira ba. Mun bincika gaba ɗaya gidaje da kuma shaguna. Kwata-kwata ba sa nan. To shikenan, ku tura wa dispatocin wannan yanki. Wannan dauka maza kuma duk wata mota ku tare ta, ku bincika maza yanzu. To yalla bai. Kin hango kauyen ku? Anwa. Ka saurare ni da kyau. Wuce. Kai zo. Sauri da jiki. To. Wuce. To. Cire mayafin. Cire ma. Cire na ce. Kai ku kama shi ne wancan. Kai zo nan. Assalamu alaikum. Sunana Chan Nawab. Kuma yau zan baku labarin wani mutum ne wanda ya shigo kasar mu ba tare da fasfo ko biza ba. Ta hanyar rarrafawa ta kasan wayar boda. Kuma sunan shi wannan mutumi Bajirangi. Kamar dai da yan sanda suka dauka ni da fara na dauka dan leken asirin Indiya ne. Amma yanzu na tabbatar da cewa shi ba dan leken asirin Indiya bane. To shi wane ne? Menene yasa ya shigo kasar mu kuma me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku. Kuma lallai abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan. Wannan abin shi ne so, soyayyarsu ga wata yarinya 'yar shekara 6 'yar Pakistan da ba ta iya magana, wacce ta ɓace daga hannun iyayenta tun a India. Yayin da duk wasu hanyoyin da zai iya bi ya mai da yarinya wajen iyayenta suka ƙi bullewa, zabi ne ta ya rage masa. Kowace tashar talabijin ta ƙi ta nuna labarinsa, yayin da suka ce duk shirman banza ne, kan cewa labari irin wannan wai ba wanda ya damu da shi.
saboda haka dan Allah ya taimaka wa dan uwa bajiranki domin ya maida wannan yarinyar gida shi ma ya koma kasarsa ba tare da ya fuskanci cutuwa ba. Kasar India ga duk wanda ya gane wannan yarinyar ko ya san wani abu akan ta to dan Allah ya sa mana lambarsa a wannan adireshin yanar gizo ko kuma tabbas za mu kira shi. Ni ne Chan Nawab tare da mai ɗaukar hoto Chan Nawab daga Kashmir. tashoshin talabijin suke cewa da na rediyo da jaridu da mutanen gari bai dame ni ba. Mu a wajen wannan mutumin dan leken asirin Indiya ne. Yallaɓai, amma iyayen yarinya sun tabbatar da cewa tabbas ta bata a Indiya. Kuma maganar gaskiya yallaɓai al'ummar Pakistan sun fara tausaya masa. Kana ji ko? A gaya wa 'yan gidan talabijin da 'yan jarida cewa da bakinsa ya amsa cewa shi dan leken asirin Indiya ne. To daga nan sai magani. In za su ci gaba da tausaya masa. Ka gaya wa mutanen ka su nemo mana ƙarin bayanai daga India. To ya zaɓi. Yarinyar kan bata magana. Wannan na tuna sosai. Kwarai wannan mutumin ya kawo ta nan akan cewa ta bata. Laisa! Halo? Yalla bai ofishin 'yan sandan Kurukshetara da mutanenmu na ofishin jakadanci sun tabbatar da maganarsa. Tabbas ya je can da ita yarinyar. Ba zai yi a ce wannan mutumin Allah ya asiri ba ne. Wannan hukuncin ba kai ne za ka yanke shi ba. Kan wane shi ne waye, wannan aiki na ne. Aikin ka shine ka sa ya amsa da bakinsa cewa shi dan leken asiri ne. To amma yalla bai. Idan kuma aikin naka ne ba za ka iya ba, to maza ka sanar da ni. Muna da jami'ai da yawa waɗanda za su iya. Kai kuma ina ganin mai yiwa dan hutu kake bukata. Ko ta halin gagawar so suke sai fa wani ya amsa laifin nan. Duk tsawon rayuwa ta na yi aiki domin tabbatar da ɗaukakar ƙasar nan da kuma kare ta. Amma dai idan har wannan mutumin aka jefa shi a cikin magarkamar Pakistan na iya tsawon sauran rayuwarsa, to hakan ya taɓa ɗaukaka da martabar ƙasarmu. Ni kuma ba zan bari hakan ta faru ba. Halo? Wa? Yalla bai Hamid. Yalla bai Hamid. Nam yalla bai. To yalla bai. To yalla bai, na gode. To madalla yalla bai. To madalla. Na gode yalla bai. Turo na wurin ɗaukar hoto, taho taho. Muje so. Muje. Labarin bajirangi. To da kyau, shigar da shi. To yin labai. Yayan Rasika, ana nuna yayin bajirangi a talabijin. Dan jaridan Pakistan mai suna Chan Nawab ya daura wata sabuwar ɗauka ta Pawan Chaturvedi inkiya dan uwa bajirangi wanda ke rufe a gidan kurkukun Pakistan. Pawan Chaturvedi wanda a yanzu aka fi sani shi da dan uwa bajirangi. Shi ba Indiya ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin don ya ga hada yarinya 'yar shekara 6 da iyayenta a Pakistan. Haska wannan labarin nan take. Me yasa bajiran ke yi wannan abu? Dan kuɗi yayi? Dan suna yayi? Dan ɗaukaka ne? A bajiran ya yi wannan abu ne domin yana da kyakkyawar zuciya mai cike da gaskiya. Ya yi haka ne ba don ya kalli shahida a matsayin 'yar Pakistan ba. Ya yi haka ne saboda ya kalli shahida a matsayin 'yar Adam. Ya ba ta karamci matsayinta ta 'yar Adam. Amma abin takeici wannan bawan Allah mai kyan nufi ya samu kanshi a tsaka mai wuyar gabar kasashe biyu. Sannan a yau wannan kiyayya ta tilasta bajirangi sai boye yake a kasar Pakistan kamar wani mai laifi. Lallai ya kamata mu dakatar da wannan kiyayya haka. Kuma mu ne ya kamata mu yi wannan mu al'umma waɗannan kasashe guda biyu. Mu ne muke so mu reni yayanmu da soyayya ba da kiyayya ba a zukatansu. Saboda haka ku zo mu kawo ƙarshen wannan kiyayya.
gobe da safe duka manufan madakatar tsaro suna rawal. Wani aikin maza ne wannan, a toshe bodan na rawal. Mutanen waɗannan ƙasashe biyu su zo su gani idan za su bari a dakatar da Pawan Shakirberi. Bace ragiri na daga tsallaka boda ko kuma a ce an dakatar da shi daga komawa cikin ƙasarsa. Ni ne can na tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf. Alkawarin da muka ɗauka wa Bajirang Bali mun cika shi. Mane tana shahida. Shahida yanzu tana tare da iyayenta. Shahida? Eh, shahida. Shahida. Pawan, maza zo mu je. Wata rana baka dawo mana. Amma wannan karo karka bata karkashin waya. Ka je a buga maka visa tukunna. Na alkawari. Bajirangi! Awwa! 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 Yalla bai, an umarce mu ne da mu kama ka. Da yarka ce ta bata wannan mutumin sadaukar da ransa ya kawo ma ita. Da yazo zaka bude masa wannan kofar ko kuma ba za ka bude ba. Ka sani cewa ba zan iya bude kofar nan ba. Shin kana jin wannan muryoyin? Muryoyin al'ummar Pakistan ne. Idan har za su iya bambance daidai da ba daidai ba, to kai nasa ba za ka iya ba. Kai soja ne. Kai ka sani fiye da su ta wannan fannin. Umarni aka ba mu yalla bai. Akan cewa kada mu bari wannan mutumin ya ketare boda. Amma mu ba ma da yawa nan. Idan aka danganta mu da sauran dubbanin da suke nan. Kare gane.
Dan uwa!